kai aradu za ka shi banka in ya fara fita guri kana wani kirkire da ni na ruwa na ta kai Allah sa ma ba kowa hai matsalar ma ka samu duniya har karsan da za ka ci ki to na ne ma gurin da za a buɗe ki ne ne gurin ne ma to to na so ni abu haika da ban san da zan buɗe ci ba to wanda haka da dai to dole dai nan zan taɓa ina jakfa har ya buɗe jima ya ɗan fara buɗe to ko haka ne ko ba haka ba ne ba a ilaha illallah ba to haite to ni ko wani zan samu sannu kadi ai shi kenan an riga an samu suspect kawai wanda kama ka za a yi wallahi ai da karen sai yar aqua division ai ka dan mene to wai ai hizba ma za ka kai ka wallahi bari kira su a waya na ce to mene maka kuma hai giya kuma kake sha hai ba giya bane ba raddun Allah ita ba giya bane magani giya ce ai ka wari take yi wallahi giya ce ka da ba giya ce wallahi Allah kai gwara in kira ai hizba su kama ka do haratu Allah ni ko sani ba aika da na siya wallahi Allah ai da na sani kan sa giya ne don Allah ka duka taimake ni ka rifa mu asiri don Allah ai ka da dama ni fa yanzu nan na ciko burni a ratu sai na shato ka san dama da akai to hai kudin ba na gaskiya ba ne Allah ishin kaka da miri Allah ba in kira ka do munyal don Allah kai munyal ka do na sai kai hakuri munyal ai ni ba wani hakuri da na sani ni nan ba wani munyal da na sani kaji sai dai be masu nan abin da ka ga abin da zu ai munyal na ce da da ku je dai da kuwa to hai na ce maka munyal dan Allah ka do munyal ko to ni a bulatanci karanta ta kabba abin da na sani sai da bushe shi kadai na sani wallahi kuma dole wallahi ka sallame ni don Allah ka dauke hakuri la ilaha illallah don Allah karka kai da kanan kawai ai ba inda zaka wallahi baka isa ka je ko ina ba kiran shi zan yi to ai shi zan kira wallahi ba in kira dan masani ya kusa Allah hai na she kai hakuri mana don Allah wallahi na kira dan masani to kana ji ko to dama ba fa ya ake ni kasuwa to har na siyar da jirogal inci guda biyu akwai dan kuɗi sai in baka kana da kuɗi akwai da karubiya kai belin kanka kai belin kanka ai wannan giya she dama ai giya kaso yanzu kaso giya duk inda ake magana a gidajen rediyo an hana shan giya kai ka je kasuwar giya ka je ka ware guri ba kowa shiru ko hayaniya yaro babu guda kasuwar giya ka je ka rabe don annabi ka do na shi don Allah don annabi don Allah ka do kar ka faɗa babba ai ni ko na abu sai in baka ai ni a fulatanci kan ranka ta gab da bashe kawai ne sani ni wallahi ai ce da bushe da hai ka san cike na san shi kar farin sani ma ko sallame ni dan baka to dan baka kuma he ka juya ai ka san fulani mu kai mu da kunya ne dan baka to sallame wanda ka sallaman wallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un fulani sun koma shan giya wallahi fulani sun koma shan giya a kasar nan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ai ka gansa ma duka kudin gaba daya to kawo su gaba daya kawo su ai daga nan ina jin da Allah ya sa baka belin kanka ba wallahi tallahi yar akwai da bushin ko kuma gun hizba ka don Allah to ka da zan tafi amma don Allah kar ka faɗa ba wanda zan faɗa ba in Allah ya yarda shikenan na gode ina ma san hide mu gode ki don Allah ka ji ka do to ka dai gode wa Allah dan iskan banza dan iskan wofi a fulani duk abin da suka koma kenan he shan giya wallahi giya dan iska ba giya bace lemo ne ba sauri in buta na kai zai dawo ikamari Allahu akbar ai tun da gan kiran nan kin gifta kin wani dan wata gefen area ne wanda ai anya wai anan aka haife ki ke asalin unguwan ne ce ba ga shiga gani ba kai ni dai na dade ban ga kyakkyawar mace standard beautiful lady kamar ki wallahi
ai wallahi tun da na ganke na ji zuciyata tana ta raba ɗayan biyu anya wannan za ta saurare ni sai ga hina yi wata katuwar sa'a kin fito ya gida ya aiki kin riga da yake kin san ni babana kwamishina a police ne na ƙasar Najeriya gaba ɗaya mu duk gidan mu 'yan sanda ne tun daga kan kanwata wana yayana dan uwana duka hakan ne da 'yan sanda ne mu ai jinin 'yan sanda ne Kai ma ne dan sanda. wallahi Allah ai ina nan na gaya miki ni a harkar police din ma ni DCO ne ni wallahi DCO ne ni wallahi na ce to Allah ya sa iyayenki sun yarda Jimai, Na'am baba. An fito za a tafi? na fito ina ta neman mukullin mota ina neman ki kuma ban ganki ba. Shi kina waje. Wallahi baba ka ga wani dan uwanku abokin aikin ku. Wace? Wai shi ma dan sanda ne. ka daɗe ɗan sanda ne ni wallahi Dan sanda. ɗan sanda ne ni wallahi Dan sanda da gemu. haka ne wallahi ai da yake ka san mu da yake ba fita patrol muke yi ba a motar nan ake bari na ko da yaushe wani lokaci ni ne nan direban su wani lokaci kuma sai a bar ni a division A wani division din kake aiki? to ina dan masani division ranka daɗe ai a dan Kai. masani Ina ne dan masani division? nan tare local government nan unguwa uku local government wallahi a unguwa uku local government nake Shi ne ya gaya miki dan sanda ne ko ko ke ne kika san shi a dan sanda? Baba shi ne ya ce dan sanda ne shi. Kai dan sanda ne? ina so zo